Hausawa suka ce wai idan kunne ya ji. Ga wani ƙaramin labari da ya faru da ni, nike so in gaya muku domin a kiyaye. Sun zo wajena ita da ‘yarta, uwa ce da ‘ya, kuma ina ba ku haƙuri. Ina mai ba ku haƙuri, ban kama suna ba, kuma ba wanda ya san wannan abin daga Allah sai ku sai ni. Ko da kun riska wannan bidiyon ku yi haƙuri. Zan yi bidiyon nan ne domin ya zama izina da kuma ya zama wa'azi ga sauran mata masu irin waɗannan ɗabi'u da halaye. Wallahi ba zan yi wannan bidiyon ba don in ci mutuncin ku, ko kuma in tozarta ku, ko kuma in yi wani abu wanda zai zubar da mutuncin ku. Ba wanda ya san wannan abin, ku kun sani. Yarinyar ta kasa zama gidan mijinta. A duk lokacin da ta je ɗakin mijinta, cikin biyu za a yi ɗaya. Ko dai ta jin ihu, ta jin kuka, kuma a rasa inda kukan yake. An yi haka ya fi a kirga. Ko kuma wani ɓangare daga cikin ɗakinta sai a ga ya ƙone, ya kama da wuta. Wannan ita ce matsalar da ta dame su, aka rasa yadda za a yi. Yarinya tana son mijinta, miji yana son yarinya, amma kuma zaman gidan miji ya gagara. Daga ta taka kafa ta shiga cikin ɗakinta babu zaman lafiya, amma tana dawowa cikin gidansu mahaifiyarta za ta zauna ƙalau kamar ba ita ba. An je wajen mutane da dama domin a nemi magani. An nemi maganin iska, an nemi maganin wane ne, amma abu yana nan kamar kullum ƙara ma wuta fetur ake yi. Allah cikin ikonsa da yardarsa suka zo wajena, suka kawo min bayani ga abin da ke faruwa. Ni kuma na buɗi baki na ce musu, da Allah ku ji tsoron Allah, babu wani abu da ya faru kafin auren nan? Ina nufin babu wani abu da aka ce an muku, ko kun je an muku wani aiki ko kaza? Suka nuna ba komai, kuma lafiya ƙalau. Na yi tambaya, suka ce wannan shine magana ta gaskiya. Me zai faru? Uwa ta tafi lokacin sallah yayi, ta ce za ta je ta yi sallah. Yarinya, ni ma zan je in yi sallah, muka bar yarinya ita kadai. Da muka gama sallah ni na riga dawowa. Za ku yi mamaki. Yarinya ta ce, malam ka yi haƙuri, zan gaya maka gaskiya. Kuma mamanmu bata san zan faɗi wannan maganar ba. Na san akwai wani abu ɗaya da muka aikata ni da mahaifiyata kafin a kai ni ɗakin miji. Lokacin da wannan saurayi yake nema na, yana gina wannan ɗaki da yake cikin gidansa, ya ɗauke ni ya ce mu je in ga wannan ɗaki. Ya nake son a tsara min falo, ya nake so a tsara min falo na, ya nake so a tsara min kicin ɗina. To a lokacin da za mu tafi gidan nan, sai na gaya wa mahaifiyata. Sai ta ce min in ce masa ya ɗan ɗaga zuwa wannan ganin aiki sai nan da kamar sati ɗaya. Ashe a lokacin akwai abubuwan da ita uwar take shiryawa. Wannan sati ya cika, wannan bawan Allah ya zo ya ɗauki yarinyar nan ya ce mu je in nuna miki yadda aiki yake. Ba a yi filasta ba, gini ya kai tsawo, ya kai linta. Me ke faruwa? A lokacin da za su tafi, ita wannan uwa ta ba yarinyar nan wani ƙunshi, ta ce idan ta je ta duba inda ake aiki, tunda ya ce ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ta binne wannan abin a cikin falonta. Domin idan aka binne shi za a zo a sa ƙasa, a zo a sa a yi filasta, a sa tiles, a sa, wato wannan ƙulli da yana ciki. Wannan yarinya haka ta yi, ta ɗauki hankalin shi da surutu, har ta samu ta maƙala wannan abin, ta samu da ta tuttusa shi cikin tsakanin bulo, wato ramukan bulo. To wannan abu da ta sa, uwarta bata gaya mata menene ba, ita ma bata san menene ba.
to wannan abin shi ne ya hana ta zaman gidan aure. Allah sarki, uwar gida tana can ta tarbi 'yar uwarta amarya cikin kyakkyawan zuciya, cikin nasara, cikin fatan alkhairi, cikin an kawo mata wadda za ta taimaka mata da ita da mijinta da iyalinta. Ashe su akwai wani nufin su a kanta. To Allah subhanahu wata'ala da yake baya bacci, kuma Allah subhanahu wata'ala a kullum yana taimakon mai gaskiya. Duk yadda ƙarya ta kai tsawo ta kai tsini sai ta faɗo. Sai gashi su suka binne kayansu kuma su suka kasa zama a gidan miji. Wannan abin da akarami ya faru iri-iri, ra'ayi la'aini, wallahi ba ƙarya ba. Da yarinyar nan ta gama faɗin wannan magana, na ce to kake gaya mahaifiyarki, kake gaya mata kin gaya mu. Haka aka yi basun sun tafi. Bayan wasu kwanaki na kira uwar na ce ta zo ita kadai. Da ta zo na ce to ba wanda ya san gaibu sai Allah, amma ni na san wannan yarinyar da ta samu bata zauna a gidan mijinta ba, ta kasa zama. Na ce mata billahi allazi la ilaha illa huwa akwai abin da aka sa a cikin ɗakin, kuma ba kowa ya sa ba, ku kuka sa. Saboda haka wannan abin da kuka sa ku je ku cire, in kun cire za ta zauna lafiya. Wannan ta kama boron kunya, ta gama salati, ai ita wannan abu ta yi ne ta san ta an yi wani abu, amma ai domin miji ta zauna lafiya da mijinta, kar kishiya ta yi mata kaza, kar a yi mata kaza. Na ce to ko kuka caka mu kan kuka. Yanzu sai ki je ki samu yakki inda ta je ta sa wannan abu, sai a je a lallaba a cikin sirri, a je a cire shi a shafa gurin, kun zauna lafiya. Wallahi kalubale ne gare ku mata. Duniyan nan me kuke nema ne a kanta? Wani guri ne wace shimfiɗa aka yi muku a duniyan nan da za ku zauna har ku rika irin waɗannan abubuwa? A kan me? Da fatan kowa ya ji kuma ya gyara. Ba abin da yake zaunar da kai lafiya a gidan mijinka sai gaskiya da amana da kuma tsare mutuncin miji da tsare mutuncin kai. Mata ku yi hattara.